Hello friends, barkanku da dawowa KC Technology TV. Sunana KC Boy. To a wannan bidiyon ba komai bane ba ce wani gabatarwa nake so fara aiki. To kamar dai cin wannan bidiyon in wannan ne zuwan ka na farko, ka daure kai mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Yanda aka rinka samun sabbin abubuwa da ranar mun dora. To mu fara aiki. To abin da zan gaya muku shine wannan shi yanda na kawo mana wannan tsarin. Kowa dai ya san room dai. To kamar dai channel ne dai zaka saita kawai a cikin channel ɗinka wanda da mutum ya shigo channel ɗinka, misali kamar abokinka ka sa channel ɗin shi a cikin channel ɗinka ko. To ba wannan ba, to mu room ne zamu wanda zamu taimaka masu ƙananan subscribe. To shi wannan room ɗin dai bari in nuna muku misali in ma wanda bai gane bai gane. Misali yanzu ka shigo YouTube channel ɗinka sai ka rubuta Hausa hackers. Bari mu ga Hausa hackers na da shi. A rubuta Hausa hackers sai ka shigo channel ɗinsu. Na in ka duba za ka ga channel. Yauwa kamar haka nake so in nuna muku. Haka nan misali za mu saita channel nan gwara. To shi dake kaga mutane sun shigo ba sa mu subscribe haka sosai. Shi yasa za ka ga shi ba su rihe su ba. Amma to mu wannan anan about za mu zo mu sa. Anan za mu jera link saboda in muka sa nan gwaran channel za su rufe mana shi saboda mu shi wannan bayi yake yi ba. Kawai ya dai saita ne wanda suke haɗaka. Mu kuma nan gwaran yi zami. Mu kuma yi zami in muka sa anan dole za su rihe mana, za su kullum subscribe na hawa. To mu kuma kaga sai mu sa anan gwaran mu jera link. To ita dai wannan hanya na kawo mana mai sauki ci ga saukin ma kamar misali wanda ba su da subscribe da yawa. Bari ku ga wani channel nan gwaran za ku ga shi wannan ina jin channel ɗin nan a ina yake nema. Za ku ga ba su da subscribe da yawa. Kaga kamar wannan mai subscribe 373. To haka kamar dai wannan shi ma ya kamata a tallafa mai. Kuma duk wanda yake gani wai ba wai wanda ya marasa subscribe za mu tallafa ma. Kai ma da kake da subscribe za a tallafa ma ƙara samun subscribe da yawa. To shi dai wannan yanda kuke nufi wai da komai zan nuna maku. To yanzu dai wannan bidiyon ba zan abin nan shi ba a channel ɗin da kuka gani yanzu. Idan kun shiga channel ɗin da na ɗora shi yanzu ku mai subscribe sannan sai ku ɗauki bidiyon ku ajiye shi domin akwai wanda za mu sako muku ne nan gaba. It's okay? To shi kenan. Kun ga wannan wai banza ya sai kuɗin fai. Ƙaryar banza ce kawai ku fai nan. To bari ku ga dai in shigo wannan channel ɗin shi ma. Za mu zo mu anan. Ba za mu sa anan gun ba. Za mu cire gaba ɗaya abin da ke cikin about. Za mu jera link. Duk kowa zai je wannan ɗinmu group ɗinmu na whastapp zai turo min link. Ya bi ni private dai kawai sai ya turo min link ɗin. Kun gane? It's okay? Yawa to shi kenan ne ƙarshen wannan bidiyon. Ku daure ku mana subscribe. Amma fa akwai abin da nake so in ƙara gaya maku. Wanda sai ganin su masu wayo ne. Su in sun tashi waye su ganin suke su masu wayo ne. Za su zo a ɗora masa link ɗin su ba su rinka je suna daddana link ɗin ba. Suna yi mutane subscribe su ba za su iya haka ba. To wallahi ƙarya ne. Duk yanda za ka in dai ka shiga wannan room ɗin in dai har baka bani abin nan channel ɗinka ba, in dai har kullum duk satin duniya za ka rinka zuwa kana buɗe. Duk satin duniya za ka je ka buɗe. Duk satin duniya za ka je ka buɗe email guda ɗaya. Duk sati email guda ɗaya. To ka lissafa email guda ɗaya ka je kai wa mutum 100 subscribe. Kuma cikin kowane mutum 100 ɗin nan kai ma zai zo ma subscribe. Ka kenan kusan duk cikin sati kana da subscribe 100. Duk sati subscribe 100. Kun ga wannan ya ƙaruwa ce. Kuma da wanda suke ganin wasu masu wayo ne. To wallahi duk wayanka ba kai ni ba. Duk wayanka manta da hanyoyin da za mu yi maganin mutanen da suka yi yaudare mu a ce ba su buɗe wani abin nan. Sai dai kawai su jira mu je a yi subscribe ba su zuwa su yi mutane subscribe. Manta da hanyoyin da za mu yi maganin
irin wannan matsalolin saboda in ta taso, saboda dole an samu wanda za su yi wannan abun. To amma dai ba komai, inda dai kowa dai yanzu ya gane abin da nake nufi. It's okay. Ko shi wannan za mu aje muku link ɗin wannan bidiyon ɗin a cikin group ɗinmu. Sai mutanen da suka joinin sai su kalli bidiyon a cikin wannan channel ɗin, daga nan sai su turo su bi ni private, sai su turo min link ɗinsu. Sai ga admin guda ɗaya, admin ɗin shi za ku sama link ɗin ku. Kowa sai ya ce min don da ya shirya wannan shiga wannan abu, to shi kenan ya shirya, sai mu je kawai. It's okay. Thanks.